Jama'a dan Allah dan annabinsa ku taimaka ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna godiya. An haifi jaruma Hadiza Gabon a ranar 1 ga watan Yuni 1989 a ƙasar Gabon a birnin Libreville. Ta yi makarantar firamarinta da sakondarinta gaba ɗaya duka a ƙasar Gabon, inda ta karanci karatun law tare da burin zama lauya ko mace alƙaliya. Allah da ikonsa hakan bai yiwu ba, kwatsam sai ta tsinci kanta a ƙasar Najeriya, inda ta sauka a garin Adamawa Yola. Daga bisani kuma sai ta dawo Kaduna da zama bayan ta yanke shawarar shiga masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood domin ta zama jaruma ita ma. Ba tare da ɓata lokaci ba, Hadiza Gabon tana isa garin Kaduna ta nemi jarumi wato Sarki Ali Nuhu domin ya taimaka mata ta zama jaruma a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Allah da ikonsa kuwa sai ta yi sara a kan gaba. A takaice dai Sarki Ali Nuhu ya amince da bukatarta ya kuma taimaka mata. Fim na farko da aka fara saka jaruma Hadiza Gabon sunansa Artabu, inda daga bisani ta yi fina-finai da dama, amma fim ɗin da aka fi sananta da shi shine Yar Maye. Ita dai jaruma Hadiza Gabon ta kasance ya ce a gurin wani mutum babban jigo daga cikin zuri'arsu, wato Malam Aliyu Muhammad, mahaifi a gurin jaruma Hadiza Gabon. Malam Aliyu Muhammad, mahaifi a gurin jaruma Hadiza Gabon, ya kasance ɗan asalin jihar Adamawa ne, wato ɗaya daga cikin jihohi a ƙasar Najeriya. A takaice dai bincikenmu na nuna cewa Hadiza Gabon ruwa biyu ce. Mahaifiyarta daga jamhuriyar Gabon, mahaifinta kuma Bafulatani ɗan asalin jihar Adamawa Yola a ƙasar Najeriya. Sannan ma iya cewa wannan shine dalilin da ya sa jaruma Hadiza Gabon ta yada zango a jihar Adamawa Yola a shekarar 2009 a lokacin da ta fara shigowa a Najeriya a karon farko, inda daga bisani ta dawo jihar Kaduna da zama bayan ta yanke shawarar shiga masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. A takaice dai daga shekarar 2009 zuwa yanzu shekara ta 2024 zuwa shekara 2025 da za mu shiga nan da 'yan kwanaki, jaruma Hadiza Gabon akalla tana da shekaru 15 zuwa 16 kenan bayan hijiranta daga jamhuriyar Gabon zuwa kasar mu ta Najeriya. Masha Allah, yanzu bari mu tafi kai tsaye zuwa rawar ganin da jaruma Hadiza Gabon ta taka a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, da kuma irin gudunmawar da take baiwa al'ummar musulmi musamman marayu a ƙasar mu ta Najeriya. Bayan samun karbuwa sosai a harkar fina-finan Hausa, Hadiza Gabon ta samu kyaututtuka da dama, ta kuma samu damar zuba hannun jari a manyan kamfanonuwa da ke Najeriya, wato partnership business kenan, ko kuma mu ce ambassador, kamar irin su MTN ambassador da kuma Hollandia yogurt ambassador da ta samu. Amma talla mafi girma wanda Hadiza Gabon ta samu shine tallan rukunin kamfanin Dangote na Maggi Seasonings Corp, wanda za ku ga ana yawan sashi a gidajen talabijin musamman Arewa 24 da dai sauran kafafen yada labarai. Jarumar mai shekaru 35 a duniya ta ƙirƙiri gidauniyar HAG Foundation, wato Hadiza Gabon Foundation kenan, domin ta rika tallafa wa marayu da dai sauran marasa galihu a ƙasar nan ta Najeriya. Kuma sannan mun samu labarin tana yin taimakon daidai gwargwado. Da haka muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake ta ita ma. Allah ya ba ta miji na gari. Sannan jama'a, muna roƙon alfarmar idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha ta mu ta viral Kannywood mai ɗumbin albarka, to ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kun jima kuna bibiyan mu, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku yi mana sharing a kafafen sada zumunta domin samun ingantattun labarai da dumi-dumin su. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku ingantattun labarai ƙayatattu masu alaƙa da jaruman masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, kama daga kan Ali Nuhu Adam A Zango, Sani Musa Danja, Yakubu Muhammad,
Nura M Inuwa, Umar M Sharif da dai sauransu. Ga sunan dai matasan jaruman da suka shigo masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood gadan-gadan. Duka insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku su a wannan tasha tamu ta Viral Kannywood. Mun gode sosai da irin goyon bayan da kuke bamu. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman kararrawa, sannan ku yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum jama'a. Ya kwana biyu. Na san za a ce ta kuma yi shiru ko, wayanda misali suka san cewa abin da nake faɗa gaskiya ne, wayanda kuma suke ganin kamar da su nake yi ba su ji daɗi ba. Kwana biyu, haufa ya gida, da fatan muna nan lafiya kuma mun gyara. Anyway, yau ina son yi magana ne akan fake people. Ku ba? Suna sauraro. Na san kuna kallo na, kuna ji. Mutanen da za su nuna maka duk duniya ba wanda ya kai ka a wurinsu. In fact, za su nuna maka cewa hatta waɗanda suka fito ciki ɗaya da su ka fi su daraja. Kai kuma za ka zauna kana nan kana wani ka sake baki ka samu amini ko ka samu aminiya, kana tunanin cewa kai fa ka yi da cin masoyi ko mai ƙaunar ka. Wallahi ƙarya ne. Akwai nagari, ban ce everybody is fake ba, but fake ones din sun fi yawa a zamanin da muke yanzu. Just open your eyes. Ta su nuna maka duk duniyan nan kai ne kawai mutumin mai mahimmanci, mai mutunci, mai kirki, mai daraja. Wallahi kana barin wurin shafin ka za a dora. Musamman waɗansu mutane da zaka ga ba su da aiki sai zagin wasu a gabanka. So kasancewa yanda aka zauna aka zagi wani din nan, haka ke ma za a dora babinka. Kana tashi daga wurin wallahi za a dora naka. Wani lokaci wallahi saboda ka sakan musu, ka faffaɗi wa'yansu abubuwa na gaske akan rayuwarka, wallahi za su je su yi adin nasu saboda ya ɗan yi daɗi. Za a ƙara ƙarya da gaskiya a cikin maganganunka. Aje ana magana, ana surutu, kai kana nan ana washe ma baki. Wallahi suna nan da yawa, sun fi yawa a yanzu. Sai mu yi hattara. Wallahi in kana tunani kana da aboki ka zauna ka zuzzuba mishi zance, wallahi ka tabbatar da cewa kamar ka bude gidan rediyo ne kawai ka je ka bayyana abubuwanka. Ana samun matsala da mutum sai ka ji ana cewa ai idan na faɗi magana ɗaya, kun ji ko? Kare ma ba zai ci. Wallahi haka suke. Ai idan na faɗi abu akan ta, wallahi ba za a ƙara ganin ta da daraja ba, because na san kowa ce ita. Kuma za a yadda saboda an gan ku tare, an san ku tare. So duk wani abin da za ta zo ta zauna ko zai zo ya zauna ya faɗa akan ka, ko gaskiya ne ko ƙarya ne, wallahi za a yadda. So I just feel like cikin nan da aka yi ba wai na abinci kaɗai ba. We should be careful a maganganunmu, a sirrinmu, mu san waye za mu dinga faɗa mu. Kuma kakka yi tunani saboda kawai ka samu mutum yanzu abokinka ne, shi ma fa yana da aboki. Sannan kuma yadda ka faɗa mishi, shi ma haka zai ɗauka ya je faɗa wa abokin shi. Abokin shi ma yana da aboki. Daga nan kawai sai ka ga kana wucewa ana kallon ka, ba sirri, an san komai a kanka. Wallahi suna nan da yawa. Ina gaya muku, ban ce kuma a'a babu na kirki ba, amma na kirki maybe 0.5% maybe, wa'anda koda zaka bata da su za su iya rike maka sirrinka. So in zaka so mutum ka so shi sappa, in zaka kishi kuma ka kishi sappa. Ka azira da yawa, saboda your friend can become your enemy, and your enemy might become your friend. So Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya haɗa mu da mutane na gari. Munafukai, ku daina munafunci, ku daina ba kyau, ku daina fuska biyu, ku daina. A daina tona wa 'yan uwanku asiri. Ka daina. In kana tare da ɗan uwanka yau abokinka ne, maybe kun yi sharing sirri a tsakaninku, saboda kun dan samu matsala sai ka je ka zauna kana faɗa, ba kyau. An yadda zaka iya ka haɗu da mutum yau and then gobe ya zama kamar stranger. An yadda,
amma sirri ne. Salamu alaikum. In kun ji haushi kuma in kun gyara yawwa sai an jima, sai na zage dawowa. Next time zan dawo akan 'yan ƙarya social media. I see you and I'm coming for you.